Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana ta yayatawa cewa mawaƙi Mr. Popoto ya rasu a garin ƙasar Nijar, inda kuma a yanzu haka abokinsa Ajas Rapper ya yi cikakken bayani dalla-dalla a game da mutuwar mawaƙin wanda aka fi sani da suna Popoto a ƙasar Nijar ɗin. To ga dai cikakken rahoton na yana zo maka a cikin wannan channel ɗin tamu mai suna Kannywood Blogger TV kai tsaye. Ku biyo mu a wannan tasha tamu domin jin cikakken bayani da rahoto a tattare da wannan lamari. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kannywood Blogger TV. To da Allah in dai wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangula mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Hausa World News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Wannan batu na mutuwar mawaƙi kuma jarumi wanda aka fi sani suna Mr. Popoto ɗan garin Zaria, abokinsa babban abokinsa wanda aka fi sani suna Ajas Rapper ya yi bayani dalla-dalla tattare da wannan mutuwa ta Popoto, inda Ajas Rapper ya bayyana wa duniya cewa mawaƙin Popoto yana nan da ransa, ya kirawo iyayensa a waya kuma sun yi magana cewa yana nan da ransa, kuma shi kansa ya kirawo Popoton a waya sun yi magana akan cewa ana ta yaya ya mutu. Popoton ya ce lafiyarsa kalau kuma yana nan a cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuke gani wanda yake motsi a tsakiyar nan shine abokin nasa Ajas Rapper wanda ya bayyana wa duniya hakan. Wannan labari ya karaɗe duniya ne a shafin TikTok da Facebook, inda ake ta yayatawa akan cewa mawaƙin Popoto ya rasu, inda kuma Ajas Rapper ya bayyana wa duniya cewa wannan labari ya samu usuli ne saboda kwanan nan babu wani labari da ya trending a duniya. Shi ne aka kirkiro wannan labarin aka lafka Popoton cewa Allah ya mai rasuwa, alhalin kuma Popoton na nan da ransa. Ajas Rapper dai ya yi bayani dalla-dalla ya ce idan Popoton ya rasu ma su ne nan makusa da shi, su ne nan za su je su tura gawarsa. Inda kuma bayani ya fita daga bakinsa ya ce yana nan da ransa, Popoton yana nan da ransa, wasu ne kawai ɓata gari suka haɗa cewa Allah ya wa Popoton rasuwa. To dai wannan shine cikakken bayani da Ajas Rapper ya tattare da wannan bidiyo da ya karaɗe duniya na cewa Popoto ya rasu, wanda kuma wasu mutanen su ce ƙarya ne, wasu ce gaske ne, wasu su ce Allah ya ji kansa. To ga dai gaskiya magana nan a yanzu haka Popoto mawaƙi yana nan da ransa cikin ƙoshin lafiya, kuma ya kusa fitowa kamar yadda aka yanke mai wannan hukunci a cikin ƙasar ta Nijar. So mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuwa muna yin duba da sakonnin ku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta da bibiyar wannan channel din tamu mai suna Kannywood Blogger TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood, kana da labaran siyasa ma gabaki daya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke kullun da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da bibiyar wannan channel din tamu domin kasancewa da zafafan labaran duniya. Mun gode sosai da gudunmawar kallo.